amma bindigan ta wurin dan alhaji ko na alhaji dan alhaji bindigan lasin dan da suka kashe na orderly na gwamnati bindigan na wurin na alhaji. Okay. Wai ne dan alhaji ne? Na alhaji ba dan alhaji ba. Okay, na alhaji. Dan Kajuru ne? Daga ina zo? Ka bude baki da Allah kai magana mai matsala sabon gayan ko? Wurin dutse yake. Amma zan ce kai kake yawo da pistol din. Kana zuwa ku jama da shi kasuwa. Naka daban ne. Okay. To wai harbe shi. Agwam. Lokacin ma ina ilori inda aka kama ni wannan kama. Lokacin Allah lokacin. An ce kai kake karɓar waya kake ce ga inda suke ga inda suke. Na san komai yalo. Na san baka sani ba amma na san ka. Lokacin wallahi ina ilori. Wallahi. Lokacin nan an yi rigima wajen kasuwar magani nan zan dawo aka ce ma akwai rigima ka inda. Kana suwa su wancan aiki. Ina da dan ba. Suwa su wancan aiki. Suna shirin ne group din nashi daban. Shi na shirin ba. Ya bayani. Nasiru yaran waye. Ya Nasiru ka tallafa. Yake ka tallafa. Wato abin is terrible. Ya ce a cikin daji suna da group akalla group din da suke da shi yafi kashi 12 ko sama da haka. Kuma kowa yana da group din shi. Wani group din kuma bai zuwa wani group din. Ba ka isa ko a jeji ba. Sannan kuma yanzu akwai wanda suka fi karfin su a jeji, akwai wanda suka zo masu rawani. Ya kamata ya faɗa maka da bakin shi, su ma wancan suna koro su ne daga daji, ya ce gajejjeru ne ba su ba san irin wannan filanin ba. Su kuma sun fi su ma iya bindiga. Ba 'yan Najeriya ba. Ba 'yan Najeriya ba ne, Malians. Yanzu haka suna nan wurin ku suna tsakanin ka. Amma kai yalo ka san da maganar da aka shiga ana ta kai hari aka ji. Ka san da su kai kage ya ce mutane. Harin da aka ta kai aka ji. Kai kage ya ce. Amma ka ce da kai ake zama. Kai kage ya ce mutane yalo. Ba kai kage. Amma ana mitin da kai. Ana mitin da kai. Mitin ba? Mitin din da za a yi attacking din da kai ake yi, za a kai hari da kai ake yi. Amma dai baka bi. Ni ba na zuwa gaskiya. Amma dai da kai ake zauna a cikin shirya. Na san mutanen ai manya. Duk ka san su. Zai ba mu mutanen. To shikenan. Ai Allah da